abinda nake so da kai shine a kore yaushe ka kasance ni hakuri kuma ka yi hakuri. Idan ta dawo ta ce wata babar ta da bata san ta ba daga birni yawa ta zo amma Allah ya yarda in zan koma birni zan zo lallaba to shikenan a gaggashe su da kyau da kyau a gaida ango na so an rana sabon lallalla a ce ma na samu zuwa to kin san akwai mutanen mu da suka zo min gaisuwa shi yasa baya wani irin baraya kuma ai haka na samu Allah kuwa sunan idan bai da kuwa bai da Allah to ba da Allah sai To
cek da aka ce kai ba kai da ba cek ba ne ka ba eh ba ka kai ba abinda nace cewa ne gashi na a bashi cek shi ya kawo mu cek amma ba kawo mu cek a yanzu to to ni da aka bani cek din skin da ba a ya kai ka basu da ba cek waye aka kai waye cek ba cek shi to da sadin shi ne yake kusa da wannan da shi kwashi waye cek ka bashi cek kai baka ce in ba salim wani ne a wasu zama kajigo to a yi mana da ya fara ka wallahi ta yaba wallahi na san kuma ta fa ni kuka tura fa na je na kare da kai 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 ni ne wanda nake shiga ina fita gidan sarki nake shiga din ina ba gaskiya to kai ba wani ina gidan na yake shiga kan wasu ce ba gidan ka ba wannan magana ya kamata ni abin da ya kamata ni a nan gurin mu kuma muka kai sadauki inda yake a yau hakurin na to kai ka kai bar ga wannan ce din magana fa ake ta naira miliyan 250 ba fa wasa bane idan da akwai da za a fito da wannan kudi ni ba fito da su kudin mu samu samar gona ba bisa bi lillahi dan ko dai saka dai shi an ba da ni kuna ta mun yawo da ba wake mun ni yanzu zancan wani waye ya ce maka akai ba yaran nan wayannan abubuwa da fashi da mu ba to a fito da kudi tunda tana cikin wanda kudin su yafi yawa cikin wannan kudi shi ne yau na kai wani gaci to nawa ne dole yana kuma da 27 a wa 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 idan ka kawai ni zan nemo wa kai da rai ba a kai ce da kai shi da ba kai kai ai in kaya shi riba an Allah da za a samu wannan kwastan da abin da kai jami'a kwastan ka gwar kai ma da kuma ka ci da rafa da ina ba zai mutu da shi da kuma kai ko me wani diwa ce bayan Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A ce dai na zo kuma ba samu na je gidan nasu ba a musu ala sanya alheri ni zan koma an yi sani ba amma nan gidan a hare gidan kike a haka sarki ga ni nan an ba ai ga ni nan ke ku gaida Sharon kuka na in zaman mai daki na